sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da amince marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Nasiha mun faɗa a wancan lillahi wa likitabihi. Sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce nasiha ta biyu shine nasiha ga littafin Allah. Mun ce ka kyautata alaƙarka, ka gyara alaƙarka, ka inganta alaƙarka, ka kuma tantance alaƙarka da littafin Allah. Alaƙa da littafin Allah tana da fuskoki da dama. Na farko dai ka yadda wannan littafi maganar Allah ne. Dukkan labarin da ka karanta Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi, wannan labarin duka Allah ta'ala ne ya ba da shi kuma gaskiya ne. Duk hukuncin da ka karanta a Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha zuwa Nasi, wannan hukuncin na Allah ne kuma adalci ne. Wannan littafi a cikin maganganun da Allah ya saukar babu wanda ya kai Alƙur'ani. To da Allah ya tashi aiko Alƙur'ani sai da ya duba mala'ikan da ya fi kowane mala'ika girma a cikin mala'iku, sai aka bashi ya kawo Alƙur'ani. Da haka sai ya girma saboda ya kawo Alƙur'ani. Sannan Allah ta'ala ya ba wa manzan da ya fi dukkan manzanni daraja, ya fi dukkan annabawa daraja, ya fi dukkan halitta Allah daraja, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai aka saukan masa da Alƙur'ani. Sai aka duba garin da ya fi kowane gari daraja, shine Makka da Madina, sai aka saukar da Alƙur'ani a Makka da Madina. Sai aka duba yaren da ya fi kowane yare daraja, shine yaren Larabci, sai aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Sannan aka duba watan da ya fi kowanne daraja, shine Ramadana, sai aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Sannan aka duba daren da ya fi kowanne daraja, shine daren Lailatul Qadari, sai aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Sannan majalisin da ya fi kowane majalisi daraja, shine majalisin da ake karatun Alƙur'ani. A nan ne darajoji guda hudu suke sauka, Allah ta'ala ya ambace su, su samu nutsuwa, rahama ta sauka, mala'iku su kewaye su. Sannan mutumin da ya karanta Alƙur'ani yake karantar da shi ya fi kowa daraja. Sannan a filin alkiyama duk wanda kaga an sa shi a cikin mala'iku, shi ma daraja Alƙur'ani ne. A cikin aljanna za a ce masana Alƙur'ani su karanta Alƙur'ani su ƙara ɗaukaka, ƙarshen matsayinka shine matsayin ayar da ka haddace. To wannan daraja ya kamata mutum ya sani game da Alƙur'ani. To sai ya zo ya kyautata alaƙarsa da Alƙur'ani ta fuskoki guda biyar. Fuska ta farko shine ya koyi yadda ake karanta Alƙur'anin tukunna. Ka je ka koyi ko a Hafs ko a Warsh, ka san makharijul huruf da sauran abubuwa da aka sa na dokokin tajawidi, wanda mutum zai kware, ya goge, ya iya, ya zama gwani a cikin karatun Alƙur'ani. Na biyu, bayan ka iya karanta shi, sai kuma ka koyi fassararsa. Wannan Ƙur'anin da kake karantawa, wani saƙo yake ɗauke da shi, me yace a yi, me yace a bari, wani labari ya bayar, me za a ɗauka daga waɗannan darussa na labaran da Alƙur'ani ya bayar. Saboda haka bayan mutum ya iya karatu, sai ya san ma'anarsa. Na uku, sai ya aiki da shi. Domin wannan Alƙur'anin Allah bai saukar da shi kawai don a iya karatunsa, don a san fassararsa kaɗai ba, sai kuma an yi aiki da Alƙur'ani. Sai kuma akwai albarka a wajen Alƙur'ani, akwai izza a cikin Alƙur'ani, akwai ɗaukaka a cikin Alƙur'ani, akwai alkhairi. Duk mutumin da yake aiki da Alƙur'ani to zai samu daraja, zai samu ɗaukaka, zai samu girma, zai samu ci gaba. Sannan mu mai da wannan Alƙur'ani ya zama hanyar neman iliminmu. Duk wani ilimi da muke nema na duniya mu raba shi da Alƙur'ani. Ilimin bincike ake yi na physics ne, chemistry ne, biology ne, sauran fannoni ne, duka na harkar medicine ne, duka yana da alaka da Alƙur'ani. Mun alakanta ilimin da muke bincike da shi ta hanyar Alƙur'ani. Sannan mu nemi tsari da Alƙur'ani ta hanyar karanta shi a cikin addu'o'inmu na neman tsari, kamar zikirin safe, zikirin yamma, zikirin kwanciya, zikirin bayan sallolin farilla. Kaga duk ana saka Alƙur'ani, ana qul huwallahu, ana falaki, ana nasa, ana ayatul kursiyu. Sannan kuma wato ana karanta suratu tabara, ana karanta surori da yawa domin neman albarka da kuma neman tsari. Haka ana yin magani da Alƙur'ani ta hanyar idan mutum ya samu wani attack na wani abu da ake ganin junni ne, ko ake ganin wata musifa ce da aka rasa kanta a asibiti, to shi ma ana karanta Alƙur'ani a kan mutum, ko kuma a karanta masa Alƙur'ani a cikin ruwa, a bashi ya sha, ya haɗa da wato abin nan zamzam, shi ma ana samun waraka, ana samun mafita. Kaga wannan duk alaƙa ce da Alƙur'ani. Haka Ƙur'ani zai zama hujjatul laka aw alaika. Ƙur'ani ko ya kai ka aljanna in ka yi riko da shi, ko kuma ya kai ka wuta in ka yi watsi da shi.
To masha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya mana arziki da karanta da kuma gane ma'anonin da ke cikin littafinsa mai girma Alƙur'ani.